أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa Musulmi, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken aya ɗaya. Wannan shiri namu na wannan mako ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin Suratul Dhariyat, aya ta 49. Faɗan sama ɗaukakin sarki: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. أشكون آية مجرمة. الله سبحانه وتعالى ينسوي غدا ما دنيا. إيرن أيكن سا. دكما مؤجزة سا. تيد دكان وانا أبو دكاني أدنيا نن. فالله سبحانه وتعالى يعيشني فلم بيو بعد يبا. الله تعالى كتير مو. ومن كل شيء خلقنا زوجين. Dukkanin wani abu da ka sani, Allah ya ce mun halice shi ne zaujain, nau'i biyu, mace da namiji. La'allakum tadhakkarun, mun ba ku wannan bayani ne domin ku zama masu azantuwa da kuma gane abin da yake na daidai. In wa mu kalli ayar da kyau, mu ƙara mata duba, sai mu fahimci hakikanin saƙon da take kunshe da shi. Na cewar dukkanin wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi ne nau'i biyu. Kamar yadda idan ka kalli sama, to akwai ƙasa. In ka kalli gabas, akwai yamma. Kudu, akwai arewa. In ka kalli zafi, akwai sanyi. In ka kalli wuta, akwai ainafin ruwa. Haka in ka kalli aljanna, akwai wuta kanta. Idan ka kalli namiji, za ka samu mace, babba, yaro. Kai dukkanin wani abu da ka sani, Allah ke ga maka khalaqana zawjaini, mun halice shi ne nau'i biyu. Kuma nau'i biyu ne shi kadai ne ke wanzuwa a tare ya wanzar da wani abu a ƙarƙashin sa. Idan ka kalle namiji shi kadai, ba zai iya haihuwa ba sai ka hada shi da mace. Kamar yadda ita ma mace ita kadai ba za ta iya haihuwa ba sai ka hada ta da namiji. Dukkanin wani abu da ka sani, dole sai ka hada biyu, sannan su baka abin da kake nema. Musamman ko a harka ta abin da ya shafi zamani, harka ta wutar lantarki, zaka ga cewa akwai negative, akwai positive. Ma'ana dole kala biyu ne, falan biyu ne, akwai mace, akwai namiji. Kenan wannan kawai ya isa mu gane cewa Allah sunansa Allah, kuma shi kadai ne gagaro wanda ya cancanci a bautata masa. In ka bautata masa, bautata ma waninsa, to dan uwa kai asara. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjain, Allah ce dukkanin wani abu da ka sani mun halitta shi ne nau'i biyu. La'allakum tadhakkarun, mun maku hakan ne domin ku wa'azanta. Ka gane cewa a cikin ƙoshi akwai yunwa, sannan ƙishin ruwa akwai shi kanshi ƙoshi da ruwan, haka dai arziki da talauci, samu da rashi, mutuwa, rayuwa, duka dai in ka duba zaka ga komai nau'i biyu ne. Amma na haka ne dan mu zama masu azantuwa. Ya Ubangiji ta'ala, ka samu daga cikin bayinka masu lura da kuma fahimtar hakikanin wannan ayyuka naka, don mu kadaita ka a wajen ibada. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka wannan wata mai alfarma da ya kama na Ramadan, Allah ta'ala ka ƙara mana ƙoƙarin bautata maka, ka samu maka irin yadda kake buƙata. Allah ka rage mana nauyin jiki da kasala. Allah ka ƙara mana ƙwarin gwiwa da himmar bautata maka don samun haƙiƙanin garaɓasa da aka tanada wa masu ibada a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ya Ubangiji ta'ala, kar ka sa mu yi yunwar banza ko ƙishirwar banza. Ya Ubangiji ta'ala, ka sanya ayyukanmu a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Muna na kuma Allah ta'ala ka mana afuwa. Ya Ubangiji ta'ala, ka ƙara tabbatar da mu, ka ƙara shiryatar da mu, ka ƙara saitan akan tafarkin da kake buƙata, kuma ka yarda da shi. Wannan ɗan taƙaitaccen saƙo ne da kuma ƴar taƙaitacciyar nasiha daga bakin ɗan uwanku a cikin addinin Musulunci, Isma'il bin Zakariya Al-Kashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.